Kamal? Ha? Ha? Ya na ganka kuma yanzu? Kamar ya ka gani? Ba an ce Lagos ka tafi ba? Na tafi Lagos neman kuɗi na gaba zan iya al'adar nan tasu ba kawai na dawo. Ka san me yake faruwa yanzu kuwa? To zaman makokinka ake a layin ku. Zaman makoki na kuma? Zaman ina wannan abokin naka wannan farin nan da ka je ka liƙe masa? Walid. To yanzu magana da nake ma ya je ya gaya wannan budurwar taka kuma shi ya yada a unguwan nan cewar wai ka mutu. Lagos din nan da ka tafi wai ba ka da kuɗin mota haka ka kama hanya ka tafi da ka je tasha kawai kaga ana lodin saniya kawai ka kama kai ma ka hau can sama da wannan jakar taka ana cikin tafiya can wajen Abekuta su ruwa ake musu yanzu hadari ya gangamo aka dinga tsawa aka yi walƙiya ta tsinka kawai gida 4 ni walƙiya ta tsinka 4 haka ya faɗa ni na mutu haka labari ya zo mana yana ina ungo yana tsaye shi kaga abin da ya mana ko kai wannan sai ka kona shi wallahi wannan din ne aka taka babba ka shege na ganka na yi mafaki ka kona ni wallahi ni ka kona ka wallahi kamar kai ne wallahi wani baka da hankali wallahi Allah wallahi baka addu'a kafin ka kwanta ka ringa addu'a kafin ka kwanta gaskiya ne wallahi in ka ƙara kwanta baka yi barki ne ka barki ma na kashe ka ko ka mutu ba ka shiga wuta ringa mu banza an ka ƙara tashi mu Allah